Aha, mu ne din dai Ali A Audio on the beat. Audio ko ina ka je mu ne agun, kuram jigawa har ogun, fili sako har lungu, uban na zane yan shegun, mun sa rafan sun yi zuru, muke yi su sun yi shiru, kai wallahi sun yi shiru, wulakanci wala na karo, kai yasa ba wasa, Audio ne ba sayinsa, da sun gani sai su ce yassa, taka da kyau mana yan mata, Audio ne dan gata, na kida sai ku fafata, na zo ku ballatsewa, ku taka da kyau ku yi juyawa, gangata ba ta fashewa, ke kuma karki zakewa, ba ku tufa na sarewa, check your body anyway, nobody today karar away, you want it food ga take away, Audio ne sai ku tuna, simple boy ni ban fitina, ba mai kure ni wajen magana, ko a kusa dai ya dangana, fresh boy yaro dan yayi, haters suna ta shayi, mun mai da su tamkar bayi, buga ganga nake kamar kwallo, in baka iyawa ka zo kallo, zan ci apple kai ka ci yado, da ka taba ni zan canza salo, shege banza dan kauye, har yaushe ma ka waye, ka taba Audio kai waye, zaka san gari ya waye, rigima ta aiko dan yaye, banza mai bakin iyaye, kowa da kowa ya kiyaye, ko asara a jawo iyaye, Audio ne babu batun waye, zo ma in baka umarni, wa ma yasa kare da ni, da ka ganne dinga gaida ni na. Aha, mu ne din dai Ali A Audio on the beat. Audio ko ina ka je mu ne agun, kuram jigawa har ogun, fili sako har lungu, uban na zane yan shegun, mun sa rafan sun yi zuru, muke yi su sun yi shiru, kai wallahi sun yi shiru, wulakanci wala na karo, kai yasa ba wasa, Audio ne ba sayinsa, da sun gani sai su ce yassa, taka da kyau mana yan mata, Audio ne dan gata, na kida sai ku fafata, na zo ku ballatsewa, ku taka da kyau ku yi juyawa, gangata ba ta fashewa, ke kuma karki zakewa, ba ku tufa na sarewa, check your body anyway, nobody today karar away, you want it food ga take away, Audio ne sai ku tuna, simple boy ni ban fitina, ba mai kure ni wajen magana, ko a kusa dai ya dangana, fresh boy yaro dan yayi, haters suna ta shayi, mun mai da su tamkar bayi, buga ganga nake kamar kwallo, in baka iyawa ka zo kallo, zan ci apple kai ka ci yado, da ka taba ni zan canza salo, shege banza dan kauye, har yaushe ma ka waye, ka taba Audio kai waye, zaka san gari ya waye, rigima ta aiko dan yaye, banza mai bakin iyaye, kowa da kowa ya kiyaye, ko asara a jawo iyaye, Audio ne babu batun waye, zo ma in baka umarni, wa ma yasa kare da ni, da ka ganne dinga gaida ni, na ma fasa zo in zane ka, daki na sa na kulle ka, da ka ganni boye kanwarka, ni ne na sace yayarka, kuka na sa iyayenka, kafin na kwace bebinka, buri na sa ka kai hauka, gobe ka gaida babanka, aike ka je wa mamanka, kai shege ni, kai wallahi shege ni. Zan so ku saurari baiti na, nazo da ganga a hannuna, Aminu AA suna na, dogon yaro kwatance na, waka nake yi babu alaye, idan nazo dole za su waye, in na hau mic bana maye, Aminu ne babu butun waye, zan tsaya kanki ke cetawa, ban barin ki ko zan zama gawa, kanki zan sai da komai nawa, Aminu yaro ne mai dawa, na bugo ta sai mi to haufa, in na burge ku dan Allah ku tafa, na yi ta wannan ita ce rafa, na wuce kafa ta ba safa, dukkan nazo za su gyara fili, sun san in nazo ba sauki, Allah ya yanta ni da baki, yan wahala sai ku ringa tsaki, ni ke kashe bit babu makami, lion ba ni sai gumi, sun hango ni suna ta yin gumi, ni ku a gefen ina ta lazimi, ke na fi kauna ba ni cire ki a cikin rai har da zuciyata, za na sanya Mustapha da Nura magaji malam dan sun santa, ke nake da buri yar gata, heta suna cewa na zare, sun ce wakar ai ta kare, sun ga alama duk sun sare, a hankali dutse sun kare, fansi na burin su mu hole, sun fi so na zo mu ringa cilin, zamana da ku nake ta wilin, makiyan mu sai mu ringa kilin, san ba ni gambalin, ba ni wuya ko wajen kwatance, dogo siriri a takaice, santa ya sa ni na mauce, dan kwa na zamo abun kwatance, ku kuma 'ya'yan munafukai, dole ku ga mu ku kyale mu, hannu ku cire a tsarin mu, zan so ku fice a harkar mu, dan ba za ku iya ba ku kyale mu, to na ce ku kyale mu, kai kana ga kai mai karfi ne, to ai ni kuma mai wayo ne, sannan mai bugi
zagi shegun nan ne ni ne acto ban sarre ni kar da ku ce mana mu yara yaro na bayan mama audio babban yaro ne Aminu AA gaye ne musbashallah normal ne yes I ce normal ne na ce normal ne yes normal ne yau mamun ne iya mai daɗi mallam sai da daddawa kiɗa mai daɗi maganin sarawa muke yin bacci walla ba sarewa kuma na duniya sai da yan adawa baiwa ba ƙarya bace kun ji yan uwa muke shuka hatsi fa mu gibi dawa yau na buge dukkanin yan adawa yau na buga ganga ta sai ku girgiza dan na buga dukkanin yan adawa duk kyawu na gyare sai an yi tan kaɗewa ɗabilla ya ce mana mi yace Allah mu hausawa fa mu ce mun gode Allah ne musu baho wasu su ce mu shalla muke cin abincin mallam ko ba an ga mu nake yin aiki walla ko ba oga mu nake yin aiki mallam ko ba oga na a filin rami ka na zagoga duk cikin gadi na mallam baka zamin Mr. 2A na gona ga Audu Jiki Alhaji Banga Kalo Nasiru Easy Odula Luki na ga Aminu Beri Chicken Karfa kuma tali audio ne da iyalansa dama ya mun faɗa mu